Barka da zuwa sashinmu na YouTube wato G Record TV. A danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun duk sababbin fitattun bidiyonmu da zaran mun sake. Mun gode. Kai. Ni kan yau ka ce wanda na abun nan ba jama'a ba kasuwa ba komai. Yau kai shiru. To bari mu zauna mu jira. Amma zamanin yanzu na ce ka fito malam baka da komai baka da naira a gidanka. Kai da kawai Allah kyauta amma wannan lokaci ne na Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam mai aski. Barka ne. Mai aski ya gajiya. Lafiya. Ya aikin ne? Lafiya. Kai. Gaskiya ina sauri ba dan haka ba da hannun min gyaran iska haka. Ai da ka wuce kan gaskiya tunda kana sauri ka wuce. Ya na sai wani shashan kamshi kake ne kam. To kuma shikenan ba ni da dama kawai da zaka zo ka same ni ina ko bakin ciki nake. Malam kwanta da hankalinka kudin ka na ran nan na kawo maka. Kada ka daga hankalinka. Na ga maka ran nan zan so baka. Amma kai hankalinka ya kasa. Ga dan Allah. Ai ka ce mun kana shigo ya ka ce mun ga kudin ka. To shikenan ga kudin ka. Yawwa madalla sun cika ina. Ya gode. To madalla. Yawwa. Ba ku ba. Dole dama ka biyan ba. Da ka ci bashi. Ban gane na ci bashi ba. Na ce dole ka biyan bashi na mana tunda ka ciwo bashi a gurin mai nama. Ƙarya aka ma. Shi mai naman ya gaya ma wannan magana ya ce na ci bashi? Ƙwarar kashi ya zo gaya min. Nan majalisa nan ya zo halin da yake gama ne ke cewa ka ci bashin sa. Har ni ma zan ɗauka shi ke cin mana babu wanda bai sani ba ka ci bashi. Ya gaya maka na je na ci bashin sa. Ƙwarai ma kuwa wannan. Shi mai naman. To kuma zan ba ƙarya ne. Mai naman ya ce ka ci bashin sa a nan. Kana shirun ka zan je in same shi. Da ni yake zancen zan je in same shi. Zo ma askin mana. Na fi shi rashin mutunci na fasa askin bango. Zo ma askin. Zan je in same shi. Yau za a haɗa gwada ma. Tsarin da Allah za a haɗa gwada ma. Dama ba iskanci ba ni na ka zo ka iskanci. Ka wani bije ni ki faɗe ƙwalar ba kamun. Shi ma mai nama je ɗanɗana jiyan da ake ji. Kowa ma ɗanɗana ci ƙwalin banza. Ka je ka zo ka gaya min maganar banza maganar gobe kawai. Ba wani wala ku kashe kanku. Ni fita ma zan yi maka na sake zuwa same ni. Yabba.